haka zaka faɗo gidan mutane. A'a, babu sallama babu komai kamar gidan 'ya'yan arna. To dan munafuka, dama kai nake nema. Na je gidanku, gidan babanku ta ga mun maganganu, har ta sa wani kan yayan naka ya biyo ni akan haƙi na. To na rantsa Allah sai ka ban kuɗi na yanzu nan. Ko sai ko ke wayan da ba yanzu nan sassara ka a gidan nan. Kai mana, Ka ɗebo 'yan daba? Kai, me nawa ne kuɗin naka? kuɗi na naira 20,000 ne. Kan 20,000 ɗin naka? Za ka sa 'yan daba? A biya ni. Kai, ka ɗaukan masa kuɗi? Ɗauka ba ta fidda ba. A, ka ɗauka. A babu ne. Kai, ba na hankalinka nan. Kar ka sake ka sa wasu su lahanta min jika. To a bani kuɗi na. Je ka dawo an jima ka Allah ba za ka zo ka karɓa. Me yasa ka taɓa min? Gashi na tun da ka ce ka taɓa 3,000 ai na shiga man ɗauka ba ta fidda ɓarawo. 3,000 sai ban aje a taya. Ai ya sani ne, bari zan dawo karfe 2. Na ce ka je ka dawo. Zan dawo karfe 2. A'a. To billahi ladhi ka karɓi kuɗin nan ba mun samu matsala da kai ba shege ne. Kake daka 'yan daba? Haka kawai aje asara ka a banza?